Yau ne aka cika shekara ɗaya cir da juyin mulkin da ya kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum a jamhuriyar Niger. Saɓanin alwashin sojoji shugabannin ƙasar hare-haren 'yan tada ƙayar baya ba su ragu ba. 'Yan tawayen da suka bullo a baya-bayan nan sun tarwatsa bututun fitar da ɗanyen man fetur. Ƙasashen duniya sun yi ta Allah wadai da tsare hamɓararren shugaban ƙasar wanda tarayyar Turai ta bayyana a matsayin cin amanar ƙasa. Ra'ayoyi sun rabu gida biyu a farkon juyin mulkin, inda magoya bayan PNDS tarayya suka gudanar da zanga-zanga yayin da masu goyon bayan juyin mulkin suka mayar da martani har ya kai ga ƙone-ƙonen dukiya. Bayan shekara ɗaya da ƙwace ikon, ko yaya rayuwa ta sauya a Nijar? Muktara Adamu Bawa ya haɗa mana wannan rahoton. 26 ga watan Yulin 2023 rana ce da ta hudowa Nijar cikin wani lamari mai ɗaure kai da cusa fargaba. Sojojin tsaron fadar shugaban ƙasa ƙarƙashin Janar Abdurrahman Chiani sun yi garkuwa da Mohamed Bazoum da uwar gidansa Hadiza, har yanzu kuma suna ci gaba da tsare su. Tsoron aukuwar tashin hankali a ƙarshe ya auku a hedikwatar jam'iyyar PNDS tarayya, inda masu goyon bayan juyin mulki suka kai farmaki tare da ƙone-ƙonen dukiya. Fuskokin murna da farin cikin zuwan sojoji sun cika titunan birnin Yamai, har yanzu kuma da dama a ƙasar na darawa da yin son barka. Duk talaka Nijar babu wanda zai ce bai ji daɗin wannan juyin mulkin ba, saboda abubuwa da yawa sun wakana. Mutane sun samu albarkacin bakinsu suna haɗi. Mutane sun samu jin daɗin rayuwa. Manyan ƙasashen yamma kamar Faransa da Amurka da Jamus da Rasha da Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Afirka sun yi Allah wadai da matakin tsare Bazoum Mohamed. ECOWAS ta baiwa sojojin juyin mulki wa'adi na su mayar da Bazoum kan karagar mulki ko kuma ta tura dakaru ƙasar. Ta ƙara da takunkuman kare tattalin arziki da kuma rufe kan iyakokin Nijar. Wannan batu ya yi matuƙar taɓa rayuwar al'ummar ƙasar, wadda ta dogara da tashoshin ruwa na makwabtanta kamar Benin da Najeriya wajen shigar da kayayyakin buƙatun rayuwa. Najeriya ta ƙara da katse wutar lantarki da rufe asusun ajiyar Nijar. Ƙasar kuma ta mayar da martani ta hanyar hana jiragen sama ratsawa ta sararin samaniyarta bisa fargabar kai mata hari. Waɗannan matakai sun haɗu sun durƙusar da harkoki tsawon watanni a ƙasar. Fatattakar dakarun ƙasashen waje kamar na Faransa da Amurka da kuma sojojin Jamus bayan jerin zanga-zanga da zaman dirshan na wasu 'yan fafutuka ya yi matuƙar faranta ran al'ummar Nijar. An samu ci gaba ganin yadda al'ummar ƙasar suka tashi tsaye suka goya ma waɗannan sojoji baya har yau muka samu incin kanmu daga ƙasar faranshi wanda ta mana mulkin mallaka shekara da shekaru. Muna ma Allah godiya da Nijar ta samu incinta, gaskiya alhamdulillah mun ji daɗi sosai, kuma an samu ci gaba da dama cikin wannan mulki na sojawa. Kalli bangaren wajen tsaro, bangaren wajen kiwon lafiya, bangaren ma'aikata, tunda aka yi kudeta ba a taɓa washin biyan su ba, sai dai har yanzu akwai sauran rina, har yanzu talaka dai bai ji ba daɗin da ya kamata a ce ya gani a ƙasa. Sai dai kuma rashin tsaro da Nijar ke fama da shi tun a 2012 daga masu ikirarin jihadi a yankin Sahel ya raɗa ruruwa. Hare-hare sun ta'azzara a jihar Talabiri. A farkon wannan wata ma an fasa gidan yarin Kutukale mai matuƙar tsaro, inda bayanai ke cewa gwamman fursunoni sun tsere. Hukumomi sun ƙaƙaba dokar hana fitar dare a birnin Talabiri. Damar 'yancin faɗar albarkacin baki ta yi ƙaranci a ƙasar. 'Yan Nijar da dama ne a yanzu ke tsoron kamu ko ɗauri a duk lokacin da suka faɗi ra'ayin da bai yi wa masu mulki daɗi ba. Ni abin da nake gani matsalar mutanenmu mata yanzu ita ce kamar baka iya ka huto ka faɗi gaskiya. Ita gaskiya kowane mataki kake in aka faɗa maka ita ana nihin ka gyara ne. Mai faɗa maka gaskiya ba maƙiyinka bane, babu maƙiyinka kamar wanda zai ga gaskiya kuma ya hana ka ganinta, sai da wata rana baka da ikon gyarawa ka gane guri kaza kai kuskure, to lokacin wannan da na sanin ta komi ciwo. Ni dai abu guda ma nake tsoro, abun da bai kai bai kawo ba ya sha mana ɗarmu. Wani canji kuma da aka gani shine na matsin rayuwa da kuma hauhawar farashi da yawan mutanen da suka fi karfin wani abu a baya a yanzu ya zo ya fi karfinsu a ƙasar. Saboda Allah ɗan Nijar yana cikin mawuyacin hali, matsanancin hali, ana cikin takura. Nan gaba ma mu ƙoƙarin da muke da addu'ar da muke, Allah Ubangiji ya kawo sauƙi kar a faɗa cikin babban matsalar wadda ake tunanin ta yunwa. Abincin dai kokowa ake a ciyar ba ma ta haya ba ake, yanzu da kyal za a samu abin da za a ci abinci. Tun da shekara ga ta ƙare ni ban da sakon shinkawa gidana, har yanzu wallahi ban da sakon shinkawa gidana. Hukumomin Nijar dai a yanzu haka suna ƙoƙarin dawo da dangantaka da Benin, wadda alakar su ta ƙara tsami a cikin watan Mayu, bayan Benin ta hana jamhuriyar Nijar amfani da tashar ruwanta
wajen fitar da ɗanyen man fetur. Lamarin na zuwa ne yayin da wasu 'yan tawaye da suka bulla suka kai hare-hare kan babban bututun man fetur na ƙasar. Alaƙa tuntuni ta ɓaɓe tsakanin Nijar da manyan ƙawayenta na yamma kamar Jamus da Faransa da Tarayyar Turai da kuma Amurka. A maimakon haka Nijar yanzu ta mayar da alƙibla ga Rasha da Turkiyya da kuma Iran. Wani abin farin ciki da ya samu Nijar a baya-bayan nan shine dala miliyan 71 daga asusun lamuni na duniya don bunƙasa tattalin arzikinta. Wata sanarwa da IMF ya fitar na cewa hasashen bunƙasar tattalin arzikin Nijar ya ƙaru saboda fitar da man fetur da cire mata takunkumai da kuma bunƙasar noma. Sai dai duk da matakan da hukumomi ke ɗauka a ƙasar, kamar ƙaddamar da shirin sayar da shinkafa mai sauƙi da rage farashin litar man fetur, har yanzu ba su kawo wani sauyin a zo a gani ba ga rayuwar talakan Nijar. Muktar Adambawa, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. To kan wannan batu ga wannan sanarwar. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. A Juma'ar nan ne ake cika shekara ɗaya cif da juyin mulkin sojoji a jamhuriyar Niger wanda ya hamɓarar da zababbiyar gwamnatin Bazoum Mohammed. Tun bayan kwace iko gwamnatin sojin ƙasar ta kori dakarun ƙasashen yamma kamar Faransa da Amurka, inda ta kulla alaƙa da Rasha. Yayin da wasu al'umma a ƙasar ke alasan barka. Idan aka nura kan magana ta tsaro, a yanzu ina iya cewa Niger da sojojinta suke tsaranta su da kansu. A yanzu babu wasu alƙaluma da ke iya tabbatar da cewa gashi harkar tsaro ta lalace ga baki ɗaya ko ta ƙara ƙamari. Wasu kuwa cewa suke gara jiya da yau. Ya mai da ƙasarmu sosai baya cikin tahiyar ƙasashe, ya mai da tahiyar da dimokuraɗiyya baya sosai. Duk abubuwan da sun ka hudi na ƙalubale cewa da sun zo don saboda matsalan tsaro da kuma cin hanci da rashawa. Yau kowa ya tabbatar da a cikin wannan lokacin nasu ne tsaron ya taɓarɓare. Kufa menene naku ra'ayin? Wannan batun za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.